ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan shine darasi na 76 a bitar da muke gabatar ma ashifa littafin alqadi iyad bin musa rahimahullahu ta'ala. za mu karasa karatun alfaslu thalith ashar insha Allah daga shafi na 93 ko 106 ko kuma shafi na 109. wannan darasin yana dauke da bayani na uku game da kirkin annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. alqadi ya ba mu misalai guda 7 game da kirkin manzon Allah, ya ba da misalai guda 7. to misali na 8 ya ce wa humila ilaihi 90,000 dirhamin, an taba dauko sulan azurfa 90,000 aka kawo manzon Allah. fawudi'at ala hasirin, annabi yasa aka zuba akan tabarma, ba a ma shiga gida da wannan kudin ba, aka zuba wannan dukiyar akan tabarma. thumma qama ilaiha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ga wannan dukiyar yana tsaye. faqasamaha, ya raba ta gaba daya. fama radda sa'ilan, annabi bai kori wani mai roƙo ba hatta faraga minha, har sai da ya ƙare. wata duk wanda ya roƙa annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi. to wannan haka al-imam tirmidhi ya rawaito, yana kitabu shama'il, mujallar nabi shafin 213. kuma asali ya zo ta hadisin sayyiduna ali bin abi talib ne, Allah ya kara masa yarda. to sannan a littafin ash-shama'il muhammadiyya har yanzu akwai hadisin al-hasan al-basri mursalan, wanda shi ma yake cewa inna rasulullahi qadima alaihi malun min al-bahrain, wannan shi yake tabbatar da inda aka samu wannan dukiya ce da aka aiko ma annabi daga yankin bahrain. amma a riwayar al-hasan al-basri ya ce 80,000 dirhami 80,000 ne. lam yaqdam alaihi malun aksaru minhu, annabi bai taba samun dukiya da ta kai wannan ba. annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba samun wata dukiyar da ta kai wannan ba. to sai ya ce lam yas'alhu ahadun yawma idhin illa a'tahu, babu wanda zai roki manzon Allah a wannan ranar face annabi ya bashi. in dai kai roƙi annabi to nan take manzon Allah zai ce ya ɗiba ya baka. to
to akwai riwaya ta Imam Bukhari da ta zo ta'liqan min hadisi Anas ibn Malik wanda shi ma hadisin yana dauke da bayani mai kamar haka. Wato wannan abu ne guda ɗaya da ya auku amma ya samu riwayoyi daban-daban waɗanda aka ba da labari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi amma babu isnadi. Hadisin Anas ya ce ma qama wa thamma minha dirhamun, annabi bai bar gurin ba alhali akwai sauran sule daya, wato sai da sulallan suka kare gaba daya. Ba shakka wannan yana nuna mana kirkin manzon Allah. Duk wannan dukiyar da aka kawo babu wani kaso da ya ce a kai gidansa, a nan ya rabar da dukiyar ga mutane gaba daya. To sai kawo mana misali na 9, ya ce wa ja'ahu rajulun, wani mutum ya taba zuwa ga manzon Allah, fasa'alahu sai ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala sai manzon Allah ya ce ma indi shay'un, babu komai a tare da ni, walakin ibta, amma na baka damar ka saya da sunana. Kaji abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ya ce ibta, manzon Allah ya ce ka saya, ibta alayya, wato ka sai wannan dukiyar da sunana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ja'ana shay'un, idan wani abu ya zo mana qadainahu sai mu biya. Kamar kai ne a zo a roki wani abu a wurinka amma sai ka ce baka da shi, amma ka je ka samu mai shago ka karbi kayan, idan lokacin biya yayi ka zo ni zan biya. To lokacin da annabi ya faɗi wannan, sayyidina Umar yana zaune, faƙala lahu, sai sayyidina Umar ya ce masa ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alai, shi Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Yana tunatar da manzon Allah kenan, Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Fakarihan nabiyu zalika, annabi ya kyamaci wannan magana ta sayyidina Umar, saboda kamar yana gyara ne ga manzon Allah. Manzon Allah bai ji daɗin maganar ba. faƙala rajulun min al'ansari, to akwai wani musulmin Madina yana zaune a majalisin, sai ya ce ya rasulallah anfiq, ya rasulallah kai ta bayarwa, wala taksha min zil arshi iqlala, kada ka ji tsoron talauci a wajen mai al'arshi. Kaga wani ke majalisin shi kuma sai ba wa manzon Allah nashi fahimta. In ka dubi bayanin al-Imam Mubarak Furi a littafin Mir'atul Mafatih a mujallar na 6 shafin 317, yace abin da yake nufi da la taksha min zil arshi iqlala, wato shine la taksha faqran aw idama min zil arshi, kar ka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala wato zai talauta ka, kai ta bayarwa, Allah mai al'arshi ba zai talauta ka ba, sannan kuma Allah ba zai hana ka ba. Shi yake nufi da iqlalan, Allah ba zai rage abin da yake baka ba. Lokacin da wannan mutumin Madina ya faɗi wannan, fatabassama annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi, fatabassama yayi murmushi, wa urifal bishru fi wajhihi, sai aka ga wato alamar albishir a fuskar manzon Allah, wato annabi ya sake fuskansa kenan, saboda wannan maganar da mutumin Madina ya faɗa. Maganar da ya faɗa yake cewa ya rasulullah kai ta kyauta, shine anfik, kai ta bayarwa, kar ka ji tsoron mai al'arshi zai rage baka. Wato duk sa'ilin da kake bayarwa to kuma Allah zai baka. Shine abinda hadisi manzon Allah yake cewa anfik yunfaqu alayka, idan ka bayar za a baka. Duk mutumin da ya bayar to Allah ya alkawari sai ya mayar mishi. To wannan mutumin Madina haka ya faɗa. Lokacin da ya faɗi wannan, ya ce wa urifal bishru fi wajhihi, sai aka san, wato aka gani, shine yake nufi da urifa, sai aka ga alamar albishir a fuskar manzon Allah, alamar fuskansa ta sake. Wa qala, sai annabi ya ce bi haza umirtu, to da wannan aka min umarni.
kaga ba da shawarar sai na umar ba kenan, da wannan aka mai umarni. wannan ma yana muktasaru shama'il, yana kitabu shama'il na al-imam tirmizi, shi yasa ya ce zakarahu tirmizi. wancan ma hadisin da ya gabata al-imam tirmizi ne ya kawo, to amma wannan na ƙarshe shine sai ya danganta shi ga al-imam tirmizi. zaka gani a hadisin na 305, kuma sayyidina umar din ne ma ya ruwaito wannan hadisin. sayyidina umar shi ya bada labarin abin da ya aukun saboda amanar ilimi. kaga dai abin da ya faɗa annabi bai ji daɗinsa ba, amma sai da ya ba da labari saboda mu gane halin manzon Allah. to sannan kuma akwai hadisai da aka samu babu shakka waɗanda suke tabbatar da annabi ne ya faɗi wannan kalmar. to wannan dai ba shakka riwaya ce ta sayyidina umar, kuma yana nuna cewar wani mutumin madina ne ya faɗi maganar. amma akwai riwayoyi da aka samu. na ɗaya akwai riwayar bilal da abu huraira, Allah ya kara musu yarda. akwai riwayar bilal da abu huraira, wanda wannan riwayar cewa da kala nabiyu ala bilal, abu huraira ya ce akwai lokacin da annabi ya shigo wajen bilal, wa indahu sabrun an tamrin, ya tara dabino, yana da wato tarin dabino. faƙala sai manzo Allah ya ce ma hada ya bilal, menene wannan? ƙala sai bilal ya ce ya rasulallah iddakhartuhu laka wa li difanika, na maka tanadin wannan dabino ne ko don bukatar ka za ta taso sai in baka, hakanan kuma ko za ka yi baki sai in baka, sai a basu. sai manzo Allah ya ce amma taksha an takuna lahu sajarun finnar, baka tsoron wannan abin da ka tara ya zama yana da wani kaso na wuta a kiyama gare ka? sai manzo Allah ya ce an fik bilalan, ka je ka batar da shi, wato ka rabar da shi. manzo Allah ya ce ka je ka rabar da shi. wala taksha min zil arshi iqlala. to kaga wannan ya nuna annabi ne ya faɗi wannan, ba ma shi ya fara faɗin wannan kafin wancan mutumin madina din ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. wato kamar wancan mutumin madinan yana tunatar da annabi abin da shi ne ya gaya wa mutane, saboda annabi ya gaya wa bilal, ya ce bilal wannan dabinon da ka tara ba ka tsoron ya zama wuta gare ka a kiyama? ka batar da shi, wato ka rabar da dabinon gaba daya. wannan yana hilyatul auliya a mujallar nabi shafi na 317, kuma al-imam al-bazzar ya rawaito bi isnadin hasanin, yana al-mu'jamul awsat na al-imam tabrani, babu shakka isnadin sa yana da kyau. na biyu al-imam al-bazzar har yanzu ya rawaito shi ma mutum na uku shine abdullahi bin mas'ud, wanda shi ma ya rawaito wannan labarin, shi ma kuma hadisin sa yana da kyau. yace da kala rasulullahi ala bilal, wata rana manzon Allah ya shigo wajen bilal, wa indahu subratun min tamrin, bilal yana da kashin dabino, ya tara dabino, ya yi kashi guda a ɗaki. faƙada sai annabi ya ce ma haza ya bilal, sai ya ce a adattu zalika li adiyafina, na tara wannan dabinon ne saboda baki da muke in sun zo a samu abin da za a ba su. ƙala sai annabi ya ce amma taksha an yakuna lahu bukharun fi nari jahannam, kai bilal baka tsoron wannan dabino da ka tara ya zamanto yana da wani tiriri na wutar jahannama? sai ya ce an fik bilal, ka rabar da wannan dabinon ga mutane. wala taksha min zil arshi iqlala, ka gani ma ya faɗi wannan. na uku anas bin malik, na hudu kai mutum na hudu, sahabi na hudu, shi ma ya ce uhdiya li rasulillahi ta'iran fi lafzin faqala ma haza. nan ma annabi yake tambayan bilal, sai bilal ya ce khabba'tuhu laka ya rasulallah. faƙala sai annabi ya ce ya bilalu la taqfa min zil arshi iqlala, ya kai bilal kada ka ji tsoron mai al'arshi zai rage baka, kar ka ji tsoro. inna Allah ta'ala sayati bi rizqi kulli gadin, wannan hadisin Anas kenan. Allah zai zo da arzikin kowane gobe, saboda shi bilal ya tana da wannan, saboda ai ko gobe za a yi baki babu abin da za a ba su,
sai manzon Allah ya ce kowane gobe ya zo zai zo ne da arzikinsa. sai ya ce alam an haka an taddakhira shay'an ligadin, ashe Bilal ban hana ka ka adana wani abu don gobe ba, ashe ban hana ka ba. To sannan mutum na biyar akwai riwaya da ta zo ta Abu Zarin al-Harawi wanda tana cikin dalailun nubuwa nashi, ta riwayar Aisha Allah ya kara mata yarda. Ita ma Aisha ta ba da labari, manzon Allah ya ce ya Bilal at'imna, ya ce ya kai Bilal kawo mana abinci. Sai ya ce ma indi illa subran khubzin, ya Rasulullahi babu komi a tare da ni sai dai wata yar waina khabbatuhu laka wanda na ɓoye saboda ko zaka bukata. Sannan sai annabi ya kama shi da fada, amma inna allaha yaj'alu lahu bukharan fi nari jahannam. Manzon Allah ya ce to babu shakka wannan wainar da ka aje Allah zai saka masa wani turiri a wuta jahannama. Anfik, ka je ka ba da shi sadaka, wala taksha min zil arshi iqlala. Kaga an samu riwayar Aisha, hadisin yana a sunan kubra na al-Imam al-Bahaqi da riwayar al-Imam al-Bazar a littafin Musnad, haka dan al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam al-Tabarani, Ibn Hajar a littafin Zawaidul Bazzar wanda yana hadisi na 1978 yace isnaduhu hasanun, hadisin shi ma yana da kyau, isnadin hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda. To idan ka dubi silsilatu sahiha a mujallar 6 shafin 350, Muhammad Nasiruddin al-Albani ya kakkawo riwayoyin da ya kawo su, sai ya ce wa jumlatul qawli anna al-haditha sahihun bi majmu'i turuqihi. Wannan hadisin ya inganta idan aka tattara hanyoyin da aka samu riwayarsa. Saboda haka hadisin wannan abin ya auku babu shakka, manzon Allah ya faɗa mu Bilal wannan kalma. zaka ga maganar sahihul jami'i sagir hadisin 1512, sahihul targhib hadisin 921 zuwa 22 da hadisin 1369. So hadisai dinnan da muka karanta babu shakka abin ya tabbata, babu shakka abin ya tabbata. So kaga annabi ya hana Bilal ya aje wani abu don gobe gaba daya, kuma ka duba fadar da yake masa wai saboda ya adana ma waina ɗaya tak, ya adana wainar ba dan shi ya ci ba, sai dan ko annabi zai bukata bari ya dauko ya bashi, sai manzon Allah ya tabbatar mar wannan wainar da ka aje domin ni akwai wani hayaki da yake da shi na wutar jahannama, maza ka je ka ba da shi, saboda ka je bayar. To ya za mu ɗauki wannan? Shin kenan ba za mu adana komai ba, duk abin da ka samu ka batar? Saboda ai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya kamata annabi ya zama abin koyi gare mu. Kaga dai waɗannan hadisai suna nuna mana gaba ɗaya annabi bai adana komai domin gobe. To abin da ya kamata mu sani shine wannan ya auku ne kafin a yi fathu khaybar, domin da aka yi fathu khaybar a lokacin ne annabi da sahabbai suka samu wadata. Amma kafin fathu khaybar annabi da sahabbai suna cikin wani irin tsanani na rayuwa a wannan zamani a karon farko, kuma a wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana Bilal ya adana komai saboda taimaka ma matalauta sahabbansa. Kana al-mal fihim qalila, al-muhajiruna suna ta hijira, mutane na ta hijira suna dawowa garin Madina, al-wafiduna fuqara, gashi kuma matalauta ne laisa lahum ta'amun, mutum zai bar garinsu ya bar sana'a shi, bar dukiyarsa, ya bar yan uwan shi, ya kaura ya dawo Madina bai da abin da zai ci. To kaga kenan annabi bai ci ta tana da wani abu a gida domin kansa ba, shi yasa manzon Allah ya hana ma Bilal ya adana wani abu domin gobe. Duk abin da aka samu kawai a kai wa musulmai a basu. Wannan zaka ga bayanin nan ta sharhin da al-Imam Mubarak Furi ya kawo a littafin Mir'atul Mafatih
wanda yana mujallar 6 shafin 317 yace inna hadal hadis wa nahwuhu, duk wani hadisi da kaga ana cewa annabi bai adana wani abu to kana fi sadril islam, a farkon musulunci ne. hina kana al-iddikharu mamnu'an, a farkon musulunci gaba ɗaya annabi ya haramta mutum ya adana wani abu, ya hana. to amma bai tabbata ba. thumma nusikha nahyu, daga baya sai aka goge wannan hukunci. wa ubiha al-iddikhar, sai aka halatta wa mutane adana abinci, amma a farkon musulunci an hana. kuma in ka dubi bayanin al-Imam Suyuti, shi ma da yake ta'aliki ma waɗannan hadisan, ya kawo su a littafinsa da ake kira al-La'ali'ul Masnu'a, littafin da ya rubuta saboda bayanin hadisai da basu inganta ba, yana mujallar na biyu shafin 266. al-Imam Suyuti ya ce hadhihi al-ahadis kanat fi sadril islam. kaga duk masana hadisi suna gaya mana cewa wannan a farkon rayuwar manzon Allah ne. hina kana al-iddikharu mamnu'an wa diyafatu wajiba, a wannan lokacin liyafa dole ne. don haka idan bako ya zo baka tambayin daga ina ka zo, sai dai kawai ka bashi daki. dole ne musulmi ya yi liyafa saboda yawan baki da suke zuwa garin Madina, saboda a lokacin hijira dole ne. don mutumin da ya musulunta idan bai yi hijira ba, musuluncin shi bai inganta ba. sharaɗin ma ingancin musuluntar ka shine ka bar garinku ka dawo Madina. to kaga kuwa garin Madina zai cika da mutane, gashi kuma mutane ba su da wadata. sai al-Imam Suyuti ya ce thumma nusikha al'an, ya ce amma a yanzu an goge wannan hukuncin. to a daidai wannan lokacin ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan ga shi wannan mutumin da ya zo yana tambayar manzon Allah, kamar yadda sayyidina Umar ya ba mu labari. mun karanta a littafin al-Adabul Mufrad hadisin 563, mun karanta hadisin da aka rawaito daga Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, wani sahabin manzon Allah. annabi yake cewa bahayakum, kun ga layyan da kuke yankawa, la yusbihu ahadukum ba'da thalitha. manzon Allah ya ce kar ku yadda idan aka yi layya a samu bayan kwana 3 akwai ragowar nama a gidan ɗayanku. manzon Allah ya ce kar ku yadda. wa fi baitihi minhu shay'un la yusbihu ahadukum ba'da salisatin wa fi baitihi minhu shay'un, kar ku yadda idan mutum yayi layya bayan kwana 3 a samu ko da tsokan nama ɗaya ne a gidansa. me hikimar? saboda idan ka yanka, kaga kenan ai ba za ka iya cinye ragon ba ko, to ya za ka yi da shi? kaga dole za ka bayar. wannan ita ce hikimar manzon Allah. to sai Salamatu ya ce falamma kana al'amul muqbil, shekara da ta zagayo, kalu sai suka ce ya rasulallah naf'alu kama fa'alna al'amal madi, bana ma za mu yi kamar bara ne? suna tambayar manzon Allah. in ka dubi bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 10 shafi na 28, inna nahaya kana sanata 90, wannan lokacin da annabi ya hana din a shekara ta 9 ne. kaga ma ya wuce ma lokacin da aka yakin Khaibar. lima dalla alaihi alladhi qablahu, yace innal iddikhara kana fi sanati 10, zuwa shekara ta 9 annabi yace kada wani wanda yayi layya ya aje naman sa ya wuce kwana 3. da shekara ta zagayo, kaga shekara ta 10 kenan, sai suka tambayi manzon Allah, ya rasulullah bana ma kamar bara ce? sai yace kulu waddakhiru, ku ci kuma ku adana naman ku. fa inna zalika al'ama, abinda yasa nace kar ku bar nama yayi kwana 3 a bara, kanu fi jahdin, saboda sahabbai suna cikin wahala. fa aradtu an tu'inu, hikima ta ita ce dole ku taimaka. to kaga wannan ya nuna a farkon musulunci akwai wannan hukunci na cewar mutane ba za su adana nama ko abinci ba, saboda me? saboda taimakon bayan Allah. to kuma za ka gani a sahihul bukhari kitabul adahi babu ma yukalu min luhumil adahi, annabi yake cewa kulu wa at'imu wa dakhiru, daga yanzu
ku ci naman layyan kuma ku ciyar kuma kuna da damar ku adana. sai annabi ce fa inda zalika al'ama kana bin nasi jahdun fa aradtu an tu'inu fiha. wancan shekara da na hana ku adana naman layya saboda mutane suna cikin wahala sai na so ku taimaka. hadisin yana sahihu muslim babu bayani ma kana minan nahyi an akli luhumil adahi ba'da salasin fi awwalil islam. kaga bayanin al-imam muslim shi kansa babin ma da yayi kenan a farkon musulunci ne. inna dhalika amun kana nasu fihi bi jahdin fa aradtu an yafshuwa fihim. wannan shine riwaya ta al-imam muslim. fa aradtu an yafshuwa fihim. naso naman layyan ya warwatsu a garin madina kowa ya samu. shi yasa na ce karka bari layyarka ta wuce kwana 3. zaka ga takrijin waɗannan hadisai waɗanda aka samu dangane da wannan matsala littafin irwa'ul galil mujallar na 4 shafin 370. ibn hajar ya ce to da annabi ya ce kulu wa at'imu, kuna iya ci kuma kuna iya ciyarwa. wannan kalmar da annabi ya faɗa to sai aka samu malaman da suke ganin ashe kenan dole ka ci naman layya. in ka yanka layya sai ka ci dole ne bi wujubil akli min al-udhiya, saboda annabi ya ce kulu wa at'imu. sai ibn hajar ce wala hujjata fihi, wannan ba hujja akai, saboda annabi ya ce ku ci kuma ku ciyar baya nuna cin naman layya dole ne. li'annahu amrun ba'da hadrin fayakunu lil ibaha. wannan ka'ida ce, yayi umarni ne bayan da an hana. kaga kenan wannan umarnin da annabi yake na ɗauke wancan hanin ne. واستدل به على أن العام إذا ورد على سبب خاص ضعفت دلالة العموم. wannan shi yake nuna idan aka samu umarnin annabi wanda ya game komai amma ya zama sababin keɓaɓɓe ne, to ba a kafa hujja da shi akan cewar abin ya shafi kowa. wannan wata ƙa'ida ce ta usul. hatta la ya baka ala asalatihi lakin la yuktasaru fihi ala sabab. alqadi iyad da yake sharhi a littafin sahihu muslim yace ad-damiru fi tu'inu fi halil mashaqqati mafhuma min al-jahdi. alqadi iyad saboda akwai littafin sharhi da yayi sahihu muslim anan yake cewa ai annabi da yace ku taimaka din wanda zaka iya fahimta saboda wahalar da mutane suka shiga ne, aw min al-shidda aw min sana, ko kuma saboda an shiga wani fari, li'annaha sababul jahdi. kaga idan aka ce ana cikin yunwa tana sa gajiya, tana sa wahala. hakanan idan aka ce ana fari, wa fi tafshu fihim ay fi nasi almuhtajina ilaiha. to wannan shine hikimar manzon Allah akan cewar kar a adana naman layya ay rabarwa. to amma duk da haka akwai malaman da suke ganin wannan hukunci yana nan har yanzu. ba za ka adana naman layyanka bayan kwana 3 ba. baya ga cewar ga hujjoji na zahiri, kuma tun zamanin sahabban wannan fahimtar tana nan. domin in ka dubi sahihu muslim akwai hadisin abu ubaid maula ibn azhar annahu shahidal ida ma'a umar. ya tafi sallar idi zamanin sayyidina umar bin khattab yana shugabanci. faƙala sai sayyidina umar ya ce inna rasulallah qad nahakum an ta'kulu luhuma nusukikum fawqa salasin. manzon Allah ya hana ku ci naman layya a bayan kwana 3 daga yankawa. fala ta'kulu, to kar ku yadda ku rika cin naman nan. wannan ya nuna maka fahimta sayyidina umar ne, tunda kaga abin ya faru tun zamanin manzon Allah har aka kai sayyidina abubakar yana shugabanci ya rasu, sayyidina umar yana shugabancinsa a filin idi yake gaya wa mutane haka. kaga ya gwada shi yana da wannan fahimtar cewa har yanzu ba a yadda mutum ya aje naman layyansa ya wuce kwana 3 ba. kuma hadisin yana sahih bukhari kitabul adahi babu ma yu'kalu min luhumil adahi. sahih muslim babu bayani ma kana min an-nahyi an akli luhumil adahi ba'da salasin. to kuma kamar haka din an samu hadisin ɗansa shine abdullahi bin umar ya ce inna rasulallah naha an tu'kala luhumul adahi ba'da salasin.
abdullahi bin umar ya ce manzon Allah ya hana a ci naman layya a bayan kwana uku. To salim babban dan abdullahi bin umar sai ba da labari ya ce fakana ibnu umar la ya akulu luhumal adahi fauka salasin. Dan abdullahi bin umar yake ba da labari ya ce to baban shi baya cin naman layya a bayan kwana uku. Kaga kenan da shi da babansa da abdullahi bin umar da sayyidina umar suna da wannan fahimta. Kuma sannan wanda ya ba da wancan labarin shine abu ubaid maula ibn azhar ya ce thumma sallaitu ma'a aliyi ibn abi talibin. Ana nan sai aka kai lokacin da sayyidina ali shi kuma ya zama halifa. Kala ya ce fa salla lana qabla al-khutba, ya mana sallah kafin yayi huduba. Dama haka idi take. Summa khataba nas, sai yayi mutane huduba. Fa qala sai ya ce inna rasulullah qad naha an ta'kulu luhuma nusukikum fawqa salasi layalin fala ta'kulu. Kaga shi ma sayyidina ali yana da wannan fahimta. Manzon Allah ya hana ku ci naman layya a bayan kwana uku, to kar ku yadda ku ci naman layya a bayan kwana uku. To ba shakka za ka ga dalilai da yawa waɗanda aka samu, amma karkab malaman sunna mafi yawa suna da fahimtar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke wancan hani, kamar yadda na karanta wancan hadisi wanda yana sahih bukhari yana sahihu muslim. Annabi ya ce sahabbai sun tambaye shi, sai manzon Allah ya ce fa inna dhalika al'ama kanu fi jahdin fa aradtu an tu'inu. don haka manzon Allah ya ce kulu waddakhiru. Kaga annabi ya ɗauke wancan hani da yayi saboda ya bayyana hikimarsa. Abinda ya sa a bara na ce kar ku bar naman layya ya wuce kwana uku saboda mutane na cikin wahala. To don haka kaga annabi ya faɗa, kuma da yawa sahabbai sun sani, amma ba lallai bane duk sahabbai su samu labarin abin da manzon Allah ya yi. Saboda haka yasa kar kai mamaki a ce sayyidina Umar bai sani ba, misali Abdullahi bin Umar kai, sannan sayyidina Ali bin Abi Talib bai sani ba, wannan ba abin mamaki bane. Amma dai hujja mafi inganci a fahimtar malaman sunna ita ce babu laifi mutum ya aje naman layya, in ma zai shekara 10 ne wannan babu laifi. Za ka gani a rawdatu talibin na al-imam an-nawawi mujallal na 3 shafi na 224 yana sharhu muntahal iradat a mujallal na farko shafin 612. al-imam an-nawawi misali a sharhu sahih muslim da ya kawo waɗannan hadisan yana sharhi a kansu, yana juz'i na 13 shafin 129. ya ce as-sahih, fahimta ingantacciya ita ce naskhun nahyi mutlaqan, wannan hanin an goge shi har abada, an goge shi har abada. Wa annahu lam yabqa tahrimun wala karaha, saboda ka babu haramci babu karhanci. Sai ya ce fayubahu al-yawm al-iddikhar fawqa salasin, a yau halal ne ka adana naman layyarka sama da kwana uku. Wal akalu ila mata sha'a, kana iya ɓoye naman layyanka zuwa lokacin da ka ga dama komai yawan shekaru. To akwai hadisin Jabir, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce innahu naha an akli luhumi dhahaya fawqa salasin. Jabir ya ce annabi ya hana a ci naman layya sama da kwana uku. Sun maƙala ba'adu, daga baya sai annabi ya ce kulu wa tazawwadu wa dakhiru. Hadisin yana sahihu muslim kitabul abahi, hadisin 1972. Kaga an samu hadisin Jabir wanda ya nuna ba shakka annabi ya kawar da wancan hana wanda ya yi. To sannan akwai hadisin Aisha kuma yana sahihu muslim har yanzu. Aisha ta ce dafa ahlul abiyatu min ahlil badiya, mutane masu rauni daga ƙauye suka yi ta shigowa gari saboda neman taimako. hadratul adha zamanin rasulillah, mai matar manzon Allah take ba da labari, ta ce a zamanin annabi yana da rai. faƙala rasulullah, sai manzon Allah ya ce masahabbai iddakhiru iddakhiru iddakhiru. Kaga ba ma sau ɗaya ba,
ku adana ku adana ku adana thumma tasaddaqu bima baqiya, ku yi sadaka da abin da ya saura. Falamma kana ba'da zalika, bayan wannan shekaran, kaga wancan shekara mutanen ƙauye sun yi ta zuwa neman taimako saboda talauci, sai manzon Allah ya ce ku adana ku adana ku adana kwana 3. daga nan fa sai ce thumma tasaddaqu bima baqiya, amma ragowan ku ba da sadakan shi. Wato kenan kana iya cin naman layya ka adana yau da gobe da jibi, amma gata ka ba da sadaka. Falamma kana ba'da zalika, a bayan hakan, qalu sai sahabbai suka ce ya rasulullah inna an-nasa yattakhiduna asqiya min bahayahum wa yajmuluna minha al-wadak. Mutane suna wasu dabarbaru game da naman layya, wasu na narka kitsan a cire saboda an san cewa bayan kwana 3 za a ce kar a sake ci. Sai manzon Allah ya ce wa ma za ka me dalili? Suka ce na haita an tukalluhum bahaya ba'da salasin, ai saboda ka hana a ci naman layya a bayan kwana 3. Sai manzon Allah ya ce inna ma nahaitukum min ajli dafati, ai abin da yasa na hana ku saboda matalauta da suka yi tururuwa suka zo neman taimako, allati daffat, wannan halin da aka shiga na kunci. Fakulu wa dakhiru wa tasaddaqu, saboda kuna da damar ku ci ku adana ku ba da sadaka. Kaga hatta matar manzon Allah ta tabbatar wannan hanin an ɗauke shi. To shine sai al-Imam Nawawi ya ce hada tasrihun, kaga bayani ƙarara daga bakin uwar gidan manzon Allah Aisha, Allah ya kara mata yarda, bisa walin nahai, wannan hanawan an kau da shi, an iddikhariha fawqa salasin wa fihi al-amru bi sadaqa minha. Amma duk da haka annabi sai ya umarni a bada sadaka, a ci a bada sadaka a adana, kuma haka ya kamata a yi malayya. wal amru bil akli fa amma sadaqa minha idza kanat ubhiyat tatawwu fawajibatun ala sahihi. Yace wa yatasaddaqu bi sulusi, abin da aka fi so shine idan ka yi layya sai ka kasa kashi 3, kashi 1 ka ci, za ka ci kashi guda, ya tasaddaq bi sulus ka ba da sadakan kashi guda, wa yuhdi as-sulus ka ba da kyautar kashi guda. Sadakan kashi guda za ka ba da sadaka ga musulmai, kyauta kuwa har kafiri ana ba shi. Kaga shi yasa annabi ya ce kai kyautar kashi guda. Sannan akwai fahimtar annahu ya'kulun nisfa, kana iya cin rabin layyan wa yatasaddaqu bin nisfi ka bada sadakar rabi. Wa hadha al-khilaf fi qadri adna al-kamali fi al-istihbabi, fa amma al-iddikhar fa amma al-ijza'u fayujzihi sadaqa bima yaqau alayhi ismuhu kama zakarna. In aka ce ka bada sadaka, kaga ya gwada duk wanda ka bashi ya dace, saboda ita sadaka ana yin ta ga kowa. Kana iya ba wa iyayenka sadaka, 'ya'yanka sadaka, matarka sadaka, har kafiri kana iya bashi sadaka bima yaqau alaihi ismu. Yace innahu la tajibu sadaka bi shay'in minha, amma ba dole bane. To wannan shine abin da ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah. Mu ci gaba. Yace ya kawo mana misali na 10, misali na 10. Wa dhukira an Mu'awwaz ibn Afra'a, ko an ba da labari game da wani sahabi, an samu labari daga wani sahabi, sunan shi Mu'awwiz bin Afra'a. Afra'u din nan mace ce, ba sunan namiji bane, don za ka samu suna sanya mu maza suna Afra'u. Asali da kaji an ce Mu'awwiz bin Afra, wato ana danganta shi ga mahaifiyarsa ne. Ana maimakon a kira sunan baban shi, asali sunan baban shi Ubaidu bin Sa'laba, mahaifiyarsa kuma ita ce Afra'u. To abin da yasa mahaifiyar tana da daraja kwarai a cikin sahabban Annabi Muhammad. In ka dubi kitabul Isaba a mujallar na 7 shafin 194, ana cewa laha khisisa la tujad li ghairiha, tana da wani khususiyan da babu wata mace a cikin sahabban Annabi Muhammad da ta samu irin shi. Babu wata mace
da ta samu khususiyan nan irinta. wahiya khususiyar ita ce annaha imra'atun sahabiya, kaga dai ita sahabiya ce, laha sab'atu auladin, tana da yara 7 maza, shahidu kulluhum badran ma'an nabi. yaran nan 7 gaba ɗaya sun je yakin badar tare da manzon Allah. yaran ta 7, to kaga ba za ka taɓa samun wannan a cikin sahabban manzon Allah ba. wannan shine bayanin ibn hajar a littafin al-isaba, haka da ka gani ta bayanin ibn al-athir a littafin usdul gaba, yana mujallar nabi shafi na 356. asali mu'awwiz bin ubaidin ibn al-harisi, kuma shi din ma yana da daraja domin da shi da kaninsa ne suka kashe abu jahal, da shi da ɗan uwansa da ake kira aufu. hatta askanahu an ce ba su kashe shi ba, amma wato sun jika tashi, sai ga abdullahi bin mas'ud ya zo wucewa sai ya karasa shi, sai zama kamar su ne sababin mutuwar abu jahal. to shi wannan sahabin mu'awwiz bin afra shi yake ba da labarin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ataitun nabiyya, na zo ga annabi biƙina'in min rutabin, da wani akwashi wanda cikinsa akwai sabbin dabino. sabbin dabino su ake kira rutab. sai ya fassara kalmar ƙina, ya ce yuridu tabakan, suna kiran shi at-tabaq, shine al-ƙina, wato dai akwashi, wani abu maɗauki, akwai sabbin dabino aka zuba a cikin wani akwashi, sai ya ɗauko ya kawo manzon Allah. wa ujiri zugbin, sannan kuma akwai ƙananan kankana da ake kira sigarul ƙisa'u, ƙananan alƙisa'u, kukumba ƙananansa shi ake kira ujiri zugbin da larabci. shi yasa ya fassara ya ce yuridu ƙisa'an, yana nufin kukumba. kaga kenan akwai sabon dabino sannan akwai kukumba. sai na kawo manzon Allah, fa'a'atani mil akaffihi huliyan, sai manzon Allah ya cika hannunsa, ya ɗebo kayan kwalliya masu tsada wa zahaban da zinari sai ya bani. to idan aka ce mutum ya cika hannunsa da zinari ya baka, ko a zamanin yanzu ne kana tsammanin kiman nawa ne? ba karamin kuɗi ba ne. shi yasa alƙabu iya da ya kawo a matsayin kirkin manzon Allah. ta amma wannan labarin bai inganta daga manzon Allah ba, duk cikin bayanan da ya yi, wannan shine hadisin da bai inganta ba, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 5411. to sai kawo mana misalin kirkin annabi na 11. ya ce ƙala anasun, haka ne ko? anas bin malik, da yake ya girma a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kanan nabiyu, kana rasulullah, manzon Allah ya kasance la yaddakhiru shay'an ligadin, baya adana komai domin gobe. kaga mun dawo magana farko kenan. to wannan hadisin yana sunan tirmizi, ko da dai bai kawo takarijinsa ba, amma ba shakka hadisin ya inganta, yana cikin shama'il muhammadiyya. hadisin yana sahihu targhib, shine hadisin 920. kaga kenan tunda Anas yake cewa annabi bai adana komai domin gobe, malamai suke cewa yuhtamalu alal iddikhari li nafsihi. na daya ana nufin abinda annabi zai adana ma kansa baya yi, wa hadisul babi alal iddikhari li ghairihi. amma ai akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah waɗanda suke nuna annabi ya adana, ya yi tattali na abincin iyalansa. kaga amma idan don shi kansa ne, Anas ya ce baya adana komi. kuma za ka ga bayanin al-imam al-qurtubi al-mufhim lima ashkala min talkhis kitab muslim a juz'i na 4 shafin 520. ya ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam yukhassas bima fa'alahu an-nabi, idan ka dubi aikinsa, fa innahu qad dakhara li ahlihi quta sanatihim, babu shakka annabi ya yi tanadin abincin iyali na shekara daya.
to kaga kenan ba ma abincin gobe ba, annabi ya yi tanadin abincin iyalansa na shekara ɗaya. kaga kenan ya kamata a samu sto a gidanka. fala khilafa fi anna ma yaddakhiruhu al-insanu li nafsihi, babu wani sabanin fahimta da aka samu wajen malaman sunna cewa ka adana ma kanka abinci wali iyalihi koko ka tanada ma iyalanka abinci min kotin, babu shakka wannan bai saba ma sunnar manzon Allah ba, annabi da kansa yayi. saboda haka kaga adana abinci domin iyali wa ma yahtajuna ilaihi, ba ma abinci kadai ba, duk abin da iyalai ke iya bukata ya zama ka kawo shi ka adana, kana da sto, yace la ba'sa bihi, babu laifi game da wannan. al-imam al-qurtubi yace gaba ɗaya babu sabanin fahimta a tsakanin malaman sunna akan cewa wannan halal ne, babu damuwa. in ka dubi sahih bukhari kitabun nafaqati, akwai kitabun nafaqat a sahih bukhari, musamman al-imam bukhari yayi babi saboda kawar da wannan tunani ga mutane. babu habsi nafaqatir rajuli quta sanatin ala ahlihi, babi akan cewar mutum yana iya adana abincin shekara ma iyalansa. babi kaga don ya kawar da tunanin annabi baya adana komi, baya aji abu domin gobe, kamar ta bayanin Anas bin Malik. hadisin Anas ya inganta, amma abinda malamai suke ɗauka, hadisin Anas yana magana ne akan shi kansa annabi. in don kansa ne annabi ba zai aje wani abu domin gobe ba, amma idan aka ce annabi ya tanada abincin iyalai, ai kaga ba don kanshi bane, saboda iyalai da jama'a da ke karkashinsa. sai da al-imam bukhari wannan babin sai ya kawo hadisin sayyidina umar da kansa yake tabbatarwa annan nabiyya kana yabi'u nakhla bani nadir, saboda akwai ganima da aka samu daga yakin da aka yi da yahudawan banu nadir. to wannan ganima da aka samu na gonakinsu sai suka zama gonakin manzon Allah. to annabi sai a cire dabinon waɗannan gonaki, yahbisu li ahlihi quta sanatihim, annabi yana adana ma iyalansa abincin shekara guda, har ma abincin shekara biyu. in ka dubi bayanin ibnu daqiq al-id a littafin ihkamul ahkam sharhin umdatul ahkam, wanda yana juz'i na biyu shafin 695, yace fil hadisi jawazul iddikhari, kaga hadisin ya tabbatar mana halalcin mutum ya adana abinci al-iddikhar lil ahli quta sana, kai tanadi ma iyalanka abincin shekara guda. ibnu hajar shi ma haka ya faɗa da yake sharhin sahih bukhari, bal taqyidu bis sana inna ma jaa min daruratil waqi' li'anna alladhi kana yaddakhiru lam yakun yahsulu illa min sana ila sana. yace ai annabi yana adana abincin iyalan ne daga shekara zuwa shekara, amma abincin bai kai shekara. ba shakka kamar da sahabbai suka ba da labari, wani zai zo bayi da abinci, manzon Allah ya ce ku je a bude sto a bashi, abincin sai ya zama ya kare a wata biyu ko wata uku. shi yasa Aisha take cewa sai a kai lokaci mai tsawo ba a yi girki ba ma a gidan manzon Allah. kaga abincin da annabin ya tanada bai shekara saboda mai yawan kyauta ga bayin Allah. li'annahu kana imma tamran wa imma sha'ira, annabi yana adana dabino ko hatsin sha'ir, domin wannan hatsin shine abincin mutane, abincin larabawa mafi yawa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. yace falau qaddara anna shay'an mimma yudakhar kana la yasul illa min sanatayn ila sanatayn. ibnu hajar yace karka dauka wai an sa iyaka ne, ba za ka iya adana abincin da ya fi shekara ɗaya ba. yace in ma kana da halin ka adana abincin da zai kai shekara biyu, daidai ne. jawazul iddikhari li ajli zalika. sai mu karasa babin, sai ya ce wal khabaru bi judihi, in za mu yi magana game da kirkin shi wa karamihi da karimcin manzon Allah, ya ce kasirun, magana tana da yawa. to amma sai kawo magana ta ƙarshe, misali na ƙarshe wanda shine misali na 12. wa an abi hurairata, an karɓo hadisi daga abu huraira, Allah ya kara masa yarda, an ya ce a ta rajulunin nabiya
wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluhu, yana roƙon annabi. Fastalafa lahu rasulullah, sai manzon Allah ya karɓi bashi ma kansa fa, amma don mutumin, nisfa wasƙin rabin buhu. Manzon Allah ya samu mai sai da hatsi ya ce, ka bani rabin buhu bashi. Da aka bashi sai ba mutumin. Yanzu kai za ka iya haka? Ya dai kamata mu koya. Faja'ar rajulu, shi wancan da ya bada bashin hatsi sai gashi ya zo ga annabi ya ce, to ina neman a biya ni, ya taqadahu, yana neman a biya shi rabin buhu da ya bayar. Fatahu, sai manzo Allah ya bashi waskan buhu daya. Kaji kirkin a baya kuma kirki a gaba. Sai ya bashi buhu daya. Da ya bashi buhu daya sai ya ce masa, nisfuhu qada'an, rabi dai biyan bashi ne, wa nisfuhu na'ilun, rabi kuma kyauta ne. To ba shakka wannan yana littafin musnadul imam al-bazzar mutawwalan, hadisin 8922, na kuma littafin al-imam al-baihaqi yana shu'abul iman. Al-imam al-baihaqi ya kawo wannan dan ya bamu misalin kirkin manzon Allah. قال رواية الإمام البيهقي النبي يقول نصف لك قضاء، ربي ناباكني أمسين بيان باشي، ونصف لك نائل من عندي، الخبر بجوده. labari game da kirkin manzon Allah ya ce yana da yawa, kuma wallahi gaskiya ne. Labarin kirkin annabi Muhammad yana da ɗimbin yawa. Misali, akwai hadisin Abu Rafi maula Rasulillah. Akwai hadisin Abu Rafi. Abu Rafi yana daga cikin mutanen da annabi ya yantar da su. Shi ma bayan an yantar da shi sai ya ci gaba da hidima ga manzon Allah har zuwa ƙarshen rayuwar annabi. Annabi ya yanta shi amma ya ƙi rabuwa da manzon Allah, yana ta hidima ga manzon Allah. To Abu Rafi idan nan shi ke ba da labari, ya ce inna nabi sallallahu alaihi wasallam istalafa min rajulin bakaran. Annabi ya taba karban bashin wato taguwa karama. Annabi yana karba, wato ya ce a bashi raƙumi, daga baya zai biya. Kaga wannan ya gwada cewar ana iya karban bashin kaya, ba ma kuɗi kawai ba. Annabi ya karɓi bashin raƙumi bakaran, amma budurwa ce, wato ƙaramin raƙuma. Faƙadimat alaihi iblun min sadaka, sai ga raƙuman zakka sun taho. To dama ba mamaki annabi sallallahu alaihi wasallam wannan raƙumin da ya karɓan ya ba da shi ga wani ne. To kaga kenan idan raƙumin zakka ya zo, annabi yana da damar ya biya bashin da wannan raƙumin, da shi kansa manzon Allah dai ba zai karɓi zakka ba. Annabi bai cin sadaka bare ma zakka. To lokacin da aka tara raƙuman zakka, fa'amar Aba Rafi'in an ya qadiya rajulu bakara, sai annabi ya ce, to Abu Rafi ya ce na'am, ka tuna akwai wani balarabi da muka karbi bashin taguwarsa? Ya ce na tuna. Sai ce to ka je, tun da gashi an kawo raƙuman zakka, ka ɗauki ƙarama ka bashi. Bakara dama ƙarama ce aka karba. Faƙala Abu Rafi ya tafi, ya duba garken gaba ɗaya, babu raƙumin da ya kai wannan, sai wanda ya fi ainihin wannan raƙumin da aka karba bashin. Duk raƙuman manya ne, babu ƙanana. Ya dawo ya ce ma annabi, la ajidu illa khayaran, ban tarar da wani abu ba face manyan raƙumi, wato muhtara, manyan raƙumai. Kala sai annabi ya ce, a'atihi iyahu, ka je ka ɗauki babban taguwa ka ba wa mutumin, alhali shi kuma ƙarama ce ya bayar. To sai manzon Allah ya gaya ma Abu Rafi, fa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'an, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi su kyawun biyan bashi.
wannan dalilin yasa aka ce babu laifi idan mutum yana bin ka bashi lokacin da ka zo biyan basa sai ka ƙara da kyauta. Abin da yake zama laifi shine a yi sharaɗi, ga kuɗi na baka 100,000 amma ka tabbata ranar da zaka dawo da shi ka kawo 500,000. to kaga wannan tun farko an yi sharaɗi, haramun ne, wannan shine kuɗin ruwa. amma an baka bashin 100,000 da ka tashi dawowa sai ka kawo 110,000 ka ba mutumin, sai ya ce wannan 10 fa ce kyauta ne, halal ne ya karba, babu ko mushkila. Abinda annabi yake kenan, shi yasa sai ya gaya ma Abu Rafi, ya gaya mar wannan wani ilimi, wata fa'ida, yake ce masa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'a, mafi alkhairin mutane su ne waɗanda suka fi kyawun biyan bashi. Hadisin yana sahihu Muslim, babu man istaslafa shay'an faqada khairan minhu. Akan haka al-Imam Muslim yayi babi, ka ci bashi ka biya fiye da abin da aka baka, babu laifi. Abin da aka haramta shine sharadi, zan baka amma sai ka ƙara min kaza, to wannan shine haram, shine kudin ruwa, shi ake ce ma riba. Amma shi wanda ya karɓi bashin yana da damar ya yi ƙari a lokacin da ya zo biya, shine hadisin 600. to kuma akwai hadisin Irbadu bin Sariya, Allah ya ƙara masa yarda. Irbadu bin Sariya shi ma ya ba da labari, ya ce kuntu inda nabi, na kasance wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala a arabiyun, sai ga wani bakawai ya tashi a majalisun manzon Allah. Bakawai ya tashi sai ya ce ikdini bakri, ka biya ni raƙumina da ka karɓa, ka biya ni raƙumina da ka karɓa. fa'atahu ba'iran musinnan, sai manzon Allah ya ba shi raƙumi wanda yake wato ya kai shekara 5, ya kai shekara 5, shine babban raƙumi maimakon ƙarami da aka karɓa a wurinsa. Sai balaraben ya ce ya rasulallah, haza asannu min ba'iri, wannan raƙumin da ka bani ya fi nawa shekaru, wanda na baka shekarunsa bai kai wanda kake bani ba. Nan kuma sai annabi ya sake faɗin wancan magana, amma da wani lafazi, khairun nasi khairuhum qada'a, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi su alkhairi wajen biyan bashi. Kaga nan ma annabi ya sake tabbatar da wannan. Kaga annabi na kwadaitar da mu kenan, duk sa'ilin da za ka biya bashin ka nuna halin kirki, domin kamar wannan yana nuna godiya ne, yabawa ga mutumin da ya taimaka maka ya baka wannan bashin, amma ba dole ba ne. Sannan akwai riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, anna rajulan taqaba rasulallah, wani mutum ya zo shi ma yana neman annabi ya biya shi bashin raƙumi, yana son annabi ya biya shi bashi, nan ma raƙumi ne. Me yake nuna maka annabi yana yawan cin bashi, kuma ba wai don kansa ba, ya ba wa mutane, wanda shine abin da alƙadi ya ba wa misali a wannan babi. Annabi yana yawan karɓan bashi ya ba wa mutane, don haka yasa bayan rasuwar manzon Allah, Aisha ba ta rabuwa da bashi, za ta ci bashi ta rabar wa mutane, sai ya zama ta ɗauki halin manzon Allah. To ka san kuwa a hakan za a samu mutumin banza. Ranan wani mutum da annabi ya karɓi bashin raƙuminsa, fa'aglaza lahu, da ya tashi a majalisin annabi sai ya gaya wa manzon Allah bakar magana. Fa'aglaza lahu, fahamma bihi ashabu, nan take sahabbai sun zabura za su kai bugu, sai manzon Allah ya ce da uhu, ku kyale shi. Manzon Allah ya ce ku kyale shi, sai annabi ya ce fa inna li sahibil haqqi maqala, duk wanda yake da haƙƙi yana da damar magana. Kaga wannan wata hikima da manzon Allah ya faɗa, wanda ba a taɓa samun ta ba a duniya. Mutumin da yake da haƙƙi yana da damar magana, tun da yana bin annabi bashi. Yanzu idan aka mai duka, kaga baya ga cewar haƙƙinsa ne, kuma gashi an hana shi ma ya bi haƙƙinsa. Shi sa manzon Allah ya ce li sahibil haqqi maqala, mutumin da yake da haƙƙi yana da damar ya yi ƙorafi, kuma yana da damar ya faɗi bakar magana. Kai da ake bin ka bashi sai dai kai haƙuri. To sai manzon Allah ya ce ishtaru lahu ba'iran, ya dubi sahabbai ce ku je ku saya mar raƙumi, fa'a'atuhu iyahu,
ku ba shi wannan raƙumin. Annabi ya faɗa saboda me? Saboda daga cikin dukiyar da ake samu na ganima dama akwai wani kaso da aka ware saboda hidiman bayin Allah. Akwai wani kaso in ka dubi suratul anfali yanda Allah ya yi bayanin yanda ake rabon ganima. To sai manzon Allah ya ce a cire wannan sashi na kuɗi daga baitul mal, a sai wannan raƙumin a bawa mutumin. Fatalabuhu, aka yi ta neman raƙumin da ya yi daidai da raƙumin wannan mutumin, falam yajidu illa sinnan afdala min sinnihi. Duk kasuwa da aka zaga ba a samu raƙumin da ya zo daidai da wanda aka karɓa nashi ba, sai dai manyan raƙumai. Da aka zo aka samu annabi aka gaya mar, sai manzon Allah ya ce ishtaruhu, ku je ku sai wannan babban raƙumin. Fa'a'atuhu iyahu, ku bashi wannan babban raƙumin. Sai annabi ya ce fa inna khairakum ahsanukum qada'a, mafi alkhairin ku shine wanda ya fi kyautata biyan bashi. Kaga duk sa'ilin da annabi yayi wannan sai ya faɗi wannan magana saboda ya kwadaitar da sahabbai. Wannan yana sahihul bukhari, musamman al-imam bukhari yayi babi sunan babul wakalati fi qada'id duyuni. Kana iya wakiltar da wani ya biya maka bashi. Kaga dalilin haka yasa yayi babi ya kawo wannan shine misali kaɗan daga cikin misalai na kirkin manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu iya koyi da annabinka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.